kama muku layi. Assalamu alaikum. Mai garanti entertainment. Mai garanti. Assalamu alaikum masoya, muna ma kowa da kowa fatan alkhairi. Kamar dai yadda kuke kallo kuke gani muna kan gabatar da aiki daga mai garanti entertainment. Ku ci gaba da tuntuɓar mu a YouTube channel ɗinmu mai suna mai garanti TV. Sunana Sirada Sarki Asaidi, Darakto na mai garanti entertainment. Sannan zan yi amfani da wannan dama wajen tallata muku wannan haja ga dukkanin mutumin da yake kafusa sharafi. Idan yana buƙatar ya cire kuɗi a POS, ya yi sauri ya gaggauta ya garzayo a Al-Sa'ad POS domin kankame kuɗaɗe daga cikin account ba wani matsala. Turawa ko cirewa da sauƙin charges da rahusa ga network ya fata maka. Mai garanti entertainment muna tare da ragowar membobinmu ga sunan muna makuwa bata alkhairi. Assalamu alaikum, wato assalamu alaikum duniya gaba daya. So sunana AS Chizobi, karkashin jagorancin mai garanti entertainment of Nigeria FCT Abuja. So kamar yadda kuka gani muna nan dai muna ta kokari wajen magaman nishadantar da ta bangaren comedian, bidiyoyi na waƙoƙi, yanzu ma ga muna shirye-shiryen fara muku wato series films namu da za mu shirya kwanan nan, wato na zama dan daba da inda rabo. So da abubuwan nan da muke muna yi ne saboda ci gaba da biyan mu a YouTube channel namu, wato na mai garanti TV, mai garanti TV. So kada ku manta ku rinka danna mana subscribe, danna ƙararrawa, saboda duk lokacin da muka ci sabon abu za ku samu sabo in Allah ya yarda. Wannan members duka da kuke gani duka na mai garanti TV ne. So mun gode ku ci gaba da taya mu da addu'o'i. Akwai nambobin mu, idan an ga gyara dan adam bai wuce kuskure, dan Allah a ranka taba nambobin mu ana ba mu shawarwari da sauransu. Muna godiya. Yayi ko? Mai garanti.